Kanawa mu ƙara faɗa. Ana da raga dare yayi jama'ar Kano. Ka sha tabara ka sha yasin ka zarce firgicin mayu. Ga kwalliya kamar ɗawi suna ganta gunga dan gayu. Wajen batun ado ko tsabta ba za su kai ga wanka ba. Rigiji gab da ka ga wurta dodon wani ku kai sarki. Akwai jakin da ba ko san da kai mai amsawa dan uwa su saboda an ce bai san Kano dan uba ka mutu Kano sai abba wallahi Kano sai abba dukkanin wanda baya san jihar Kano Allah ya tora mai asiri Allah ya rubuta shirin uwarsa da ubansa duk makiyin jihar Kano Allah ya tora mai asiri Allah ya zuba dubba kitin da makici masu san jihar Kano masifa ta hige su Allah ya tona musu Allah ka tabbatar wa da mutum mai nufin Kano da bala'i tun mai bibiyar jihar Kano da fitina tun mai bibiyar jihar Kano da masifa ya Allah ka dasa masa ka dasa wa tankinsa dan uwar babansa Allah muna godiya idan mun yi kuskure wurin godiya gare ka Allah muna roƙonka ka gafarta mana Allah mun tuba Allah muna godiya mu roƙe ka karba alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya mara adadi, sannan muna godiya ga al'ummar jihar Kano. Sannan ina ƙara godewa sanatan Kano ta tsakiya distinguished senator Dr. Faisal Hanga bisa namijin kokari da yayi ya tattara al'umma domin yin addu'o'i domin tabbatar da nasarar His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf gida a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano. Wannan godiya ce ta musamman wanda ba za mu iya kwatantawa ba. Sannan kuma ina sake godiya sosai ga shi sanatan Kano ta tsakiya again shi sanjo Dr. Faisal Hanga bisa tallafi na kuɗaɗe da yi da 100,150 da kuma 100,000 da kuma 31,000 ga al'ummar jihar Kano wasu ke a Kano Central Constituency. Muna godiya matuƙa kuma na kira ga al'ummar sanatoci da su koyin kyawawan halaye irin nashi. Na gode. Ko yau abu ga gwamna